kai kuna ina jama'a ku zo ku tare kallon hadarin sama kada isa in wanka da kahi a ci dai ba sai bakwai ya fi doki. Amma ka san ni ba da kikiya bace ba. To na gode da kowa ya gane hakan da sannu kunkuru zai kai inda jirgin sama ya kai. Ban gane ba, fahimtar da ni. Wannan shine Stylo mai waka mure shi ta girma ganin shi duk duniya an san shi. Alƙur'an ƙarya kake. Kai dan Allah jama'a ku zo ku mana hisabi ya ce ƙarya nake bara in muku ta leko ta kuma in kun ji daɗi sai ku je ku ɗauko ta a YouTube. Kaya raina ka kafa sansanin tubalin soyayyar ka. Na baka kaina ko yanzu kake so ka nuna bukatar ka. Daga kai wakari kai ɗaya ne wanda rai ke guri kai ɗaya ne. Tabbacin na kosan aure ka bani bacci sai na ga hoton ka zuciyata ta ce kai. Yaran Mambo. Ta yi daɗi ko? Ai kyale ka ne nan bangaren ka ne. To tana nan akan YouTube din mai bukata sai ya rubuta Stylo mai waka ya litinin ma na kotawa. Yawwa dan gari shi yasa nake ƙara son ka. Ashe ba ka manta lissafi.